shahidin jinjina. Assalamu alaika shahidina jinjina. Gwarazanmu shahidan kuma yo jinjina. Assalamu alaika shahidina jinjina. Na gaida maso Allah shahidina jinjina. Mai kwarjini na Allah shahidina jinjina. Rayuwa ya baiwa Allah shahidina jinjina. Ya sabi'u Imam Haris na jinjina. Assalamu alaika shahidina jinjina. Gwarazanmu shahidanmu shahidina jinjina. Shi ya sami shaida a gaban Ubangiji na. Assalamu alaika shahidina jinjina. Gwarazanmu shahidanmu kuma yo jinjina. Assalamu alaika shahidina jinjina. Haram kudu shahidina jinjina. Rabansa an gaba shahidina jinjina. Al'umma sun yabe shahidina jinjina. A gidansu ba kamar sabon kyautata wa juna. Assalamu alaika shahidina jinjina. Gwarazanmu shahidanmu kuma yo jinjina. Assalamu alaika shahidina jinjina. Isa Zakariya shahidina jinjina. Hawwa mai biyayya shahidina jinjina. Ga wanda baya karya shahidina jinjina. Sai abubuwa da rahina. Assalamu alaika shahidina jinjina. Kar da ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mu daura. SRTV Abuja, idan babu fafutuka babu 'yanci.